اللهم صل على سيدنا محمد رفيع درجات الودود كشف الأمة محمد بن عبد الله صلى الله na ga wani itace na ce bari nuna muku a fulatanci ana kiran shi ƙulli, a yare mu muna kiran shi diligi. Mai gida wannan itacen shine itacen maƙiya, wanda maƙiyanka sun yi yawa ko kuma matan da ta nemi aure ba ta samu ba. Ga itacen nan ana kiran shi ƙulli da yaren fulatanci, duk ba fulatan da kace mai ƙulli ya sani. Mai gida jijiyar wannan idan ka dafa shi ya nuna ka yi wanka ka sha, ko sauro ne ya cije ka zai mutu. Idan mutum ya zauna gun malami ya maka sihiri, Allah zai saukar mishi da bala'i, zai saukar wa malamin ma bala'i. Ƙulli ba ka ga sai yasa na ce mazan ba iri ɗaya ba. Idan kana ashwaki da wannan duk wanda kuma baki Allah zai taɓar da shi, zai halaka. Wannan itacen ƙulli sunan shi. Ganyen shi zan zo in gaya maka amfanin shi. Ka gani? To wannan yanzu ganyen gashi. Kaga ganye wannan? Shine ganyen gashi. Hausawa suna kiran shi itacen ma sunan shi dundu da Hausa gashi. Ganyen wannan ne zaka zaro da yawa, ajiya sai a busar sai ki daka ki haɗa da lalle. Idan kin yi lalle, na rantse kafin lallen ya koɗe Allah zai aiko miki da miji na gari wanda zai iya riƙe ki. Wannan ganyen kuma yana magunguna da yawa, maganin ciwon ido. Za ka daka ne, in ka daka sai ka ringa wanke idonka da ruwan, yana cire dattin ido fas. Ciwon haƙori idan ka tafasar amma za ka karya har da ƙayan ciwon haƙori. Ba ka gani ba? Ciwon haƙori in ka karya da ƙayan sai ka tafasar, in ya tafasa sai ka ringa kurkure bakinka da shi har tsutsan haƙorin zai fita. Bancin wannan idan maƙiya sun ma yawa, maƙiya sun maka yawa, ka cire har da ƙayan da ganyen duka ka cire da yawa, ka nema tukunya kamar lamba 3 ka tafasar da shi a ciki ya nuna sosai. Sai ka ɗauki gishiri cokali ɗaya ka sa a ciki. In ya huce ka juya bakati mai gida ka yi wanka dai ka gani. A daren ma in ka kwanta in ka tashi da safe za ka ga idonka ya cika da ƙwansa. Ƙwansa idonka zai cika da ƙwansa har ka ga idonka ya manne. Tsafi ko sihiri ko sammun da aka yi maka ko karfan da aka yi maka shekara da shekaru duk zai karye. Billahi lazi wannan akwai hanyarsa na samun kuɗi. Shi wannan sandan ƙayan ne zalla za a cire da wannan da ganyen. Ƙayan da ganyen ne za ka cire da yawa sai ka daka. Ka yayyaga kuɗi ka saka ciki ka ringa hayaƙi. Duk ranar da ka yi hayaƙi Allah zai baka kuɗi.